Sirin Gidin Mu, Session Aya, Episode Aya. Aungoar Gidin, the Bino Aquae Wani, Gida Mai, Girma da Koa ke Ganin Yana Chike da Farin Chiki. Alhaji Musa, Shugaban Gidin, Atajiri Nemai Mutunchi. Yana Zaune Tareda Matarsa Hajia Zainab da Yayansu Uku, Amina, Khalid da Maryam. Duk wanda ya Kali Gidin daga waje zai, Chebabu watamatsala achikinsa. Amma a zahiri, akwai wani babban siri da aka waye tsawon shekaru. Wata rana bayan sallar magariba, Alhaji Musa ya kira dukkan iyalinsa falo. Ina da muhimmin abu da zan gaya muku, ya ce cikin sanyin murya. Kowa ya yi shiru. Hajiya Zainab ta lura da damuwa a fuskarsa. Khalid kuwa ya kasa daina kallon mahaifinsa. Alhaji Musa ya numfasa sannan ya ce, Lokaci ya yi da za ku san gaskiyar da na daya ina boyewa. Amina ta tambaya cikin firgici. Wace gaskiya ce baba? Kafin ya amsa, sai aka ji ana buga kofar gida da karfi. Khalid ya je ya buɗe. Da ya buɗe kofar sai ya ga wata budurwa tsaye a waje. Fuskarta cike da hawaye. Don Allah ina neman Alhaji Musa, ta ce. Khalid ya ce, Ni Hansa ne, wace ce ke? Budurwar ta kalli cikin gidan sannan ta ce, Sunana Fatima, kuma na zo ne domin in kari hakina. Kowa ya yi mamaki. Alhaji Musa ya mike tsaye kamar wanda ya ga aljani. Fatima, ya fa'a a razane. Budurwar ta ce, baba, ni ce yarka. Nan take gidan ya kaure da tashin hankali. Hajiya Zainab ta kasa magana. Amina da Maryam suka kalli juna cikin firgici. Khalid kuwa ya tsaya cak kamar mutum-mutumi. Shin Fatima da gaske yar Alhaji Musa ce? Wane siri ne Alhaji Musa ya waye tsawon shekaru? Me zai faru da wannan iyali bayanar Fatima? Ku kasance tare da mu a episode na biyu domin jin yadda sirin gidan mu zai fara tonuwa. Sirin Gidin Mu, Session Aya, Episode Aya. A unguwar Gidin, da Bino Aquae Wani, Gida Mai, Girma da Koa ke Ganin Yana Chike da Farin Chiki. Alhaji Musa, Shugaban Gidin, Atajiri Nemai Mutunchi. Yana zaune tare da matarsa Hajiya Zainab da yayansu uku, Amina, Khalid da Maryam. Duk wanda ya kalli gidan daga waje zai, ce babu wata matsala a cikinsa. Amma a zahiri, akwai wani babban siri da aka waye tsawon shekaru. Wata rana bayan sallar magariba, Alhaji Musa ya kira dukkan iyalinsa falo. Ina da muhimmin abu da zan gaya muku, ya ce cikin sanyin murya. Kowa ya yi shiru. Hajiya Zainab ta lura da damuwa a fuskarsa. Khalid kuwa ya kasa daina kallon mahaifinsa. Alhaji Musa ya numfasa sannan ya ce, Lokaci ya yi da za ku san gaskiyar da na daya ina boyewa. Amina ta tambaya cikin firgici. Wace gaskiya ce baba? Kafin ya amsa, sai aka ji ana buga kofar gida da karfi. Khalid ya je ya buɗe. Da ya buɗe kofar sai ya ga wata budurwa tsaye a waje. Fuskarta cike da hawaye. Don Allah ina neman Alhaji Musa, ta ce. Khalid ya ce, Ni Hansa ne, wace ce ke? Budurwar ta kalli cikin gidan sannan ta ce, Sunana Fatima, kuma na zo ne domin in kari hakina. Kowa ya yi mamaki. Alhaji Musa ya mike tsaye kamar wanda ya ga aljani. Fatima, ya fa'a a razane. Budurwar ta ce, baba, ni ce yarka. Nan take gidan ya kaure da tashin hankali. Hajiya Zainab ta kasa magana. Amina da Maryam suka kalli juna cikin firgici. Khalid kuwa ya tsaya cak kamar mutum-mutumi. Shin Fatima da gaske yar Alhaji Musa ce? Wane siri ne Alhaji Musa ya waye tsawon shekaru? Me zai faru da wannan iyali bayanar Fatima? Ku kasance tare da mu a episode na biyu domin jin yadda sirin gidan mu zai fara tonuwa. Sirin Gidin Mu, Session Aya, Episode Aya. A unguwar Gidin, da Bino Aquae Wani, Gida Mai, Girma da Koa ke Ganin Yana Chike da Farin Chiki. Alhaji Musa, Shugaban Gidin, Atajiri Nemai Mutunchi. Yana zaune tare da matarsa Hajiya Zainab da yayansu uku, Amina, Khalid da Maryam. Duk wanda ya kalli gidan daga waje zai, ce babu wata matsala a cikinsa.
Amma a zahiri, akwai wani babban siri da aka ɓoye tsawon shekaru. Wata rana bayan sallar magariba, Alhaji Musa ya kira dukkan iyalinsa falo. Ina da muhimmin abu da zan gaya muku, ya ce cikin sanyin murya. Kowa ya yi shiru. Hajiya Zainab ta lura da damuwa a fuskarsa. Khalid kuwa ya kasa daina kallon mahaifinsa. Alhaji Musa ya numfasa sannan ya ce, lokaci ya yi da za ku san gaskiyar da na daya ina boyewa. Amina ta tambaya cikin firgici. Wace gaskiya ce baba? Kafin ya amsa, sai aka ji ana buga kofar gida da karfi. Khalid ya je ya buɗe. Da ya buɗe kofar sai ya ga wata budurwa tsaye a waje. Fuskarta cike da hawaye. Don Allah ina neman Alhaji Musa, ta ce. Khalid ya ce, ni Hansa ne, wace ce ke? Budurwar ta kalli cikin gidan sannan ta ce, sunana Fatima, kuma na zo ne domin in kare hakina. Kowa ya yi mamaki. Alhaji Musa ya mike tsaye kamar wanda ya ga aljani. Fatima ya fa'a a razane. Budurwar ta ce, baba, ni ce yarka. Nan take gidan ya kaure da tashin hankali. Hajiya Zainab ta kasa magana. Amina da Maryam suka kalli juna cikin firgici. Khalid kuwa ya tsaya cak kamar mutum-mutumi. Shin Fatima da gaske yar Alhaji Musa ce? Wane siri ne Alhaji Musa ya ɓoye tsawon shekaru? Me zai faru da wannan iyali bayanar Fatima? Ku kasance tare da mu a episode na biyu domin jin yadda sirrin gidan mu zai fara tonuwa. Sirrin gidan mu, Session Aya, Episode Aya. A unguwar gidan Dabino akwai wani gida mai girma da kowa ke ganin yana cike da farin ciki. Alhaji Musa, shugaban gidan, attajiri ne mai mutunci. Yana zaune tare da matarsa Hajiya Zainab da yayansu uku, Amina, Khalid da Maryam. Duk wanda ya kalli gidan daga waje zai ce babu wata matsala a cikinsa. Amma a zahiri, akwai wani babban siri da aka ɓoye tsawon shekaru. Wata rana bayan sallar magariba, Alhaji Musa ya kira dukkan iyalinsa falo. Ina da muhimmin abu da zan gaya muku, ya ce cikin sanyin murya. Kowa ya yi shiru. Hajiya Zainab ta lura da damuwa a fuskarsa. Khalid kuwa ya kasa daina kallon mahaifinsa. Alhaji Musa ya numfasa sannan ya ce, lokaci ya yi da za ku san gaskiyar da na daya ina boyewa. Amina ta tambaya cikin firgici. Wace gaskiya ce baba? Kafin ya amsa, sai aka ji ana buga kofar gida da karfi. Khalid ya je ya buɗe. Da ya buɗe kofar sai ya ga wata budurwa tsaye a waje. Fuskarta cike da hawaye. Don Allah ina neman Alhaji Musa, ta ce. Khalid ya ce, ni Hansa ne, wace ce ke? Budurwar ta kalli cikin gidan sannan ta ce, sunana Fatima, kuma na zo ne domin in kare hakina. Kowa ya yi mamaki. Alhaji Musa ya mike tsaye kamar wanda ya ga aljani. Fatima ya fa'a a razane. Budurwar ta ce, baba, ni ce yarka. Nan take gidan ya kaure da tashin hankali. Hajiya Zainab ta kasa magana. Amina da Maryam suka kalli juna cikin firgici. Khalid kuwa ya tsaya cak kamar mutum-mutumi. Shin Fatima da gaske yar Alhaji Musa ce? Wane siri ne Alhaji Musa ya ɓoye tsawon shekaru? Me zai faru da wannan iyali bayanar Fatima? Ku kasance tare da mu a episode na biyu domin jin yadda sirrin gidan mu zai fara tonuwa.